imani da ƙaddara tare da su. Wanda imani da ƙaddara zai samu sauƙin cututtuka na zuciya. Kun san cututtukan zuciya, ita zuciyar nan namu tana da limitation, tana da iyaka. Idan ka ɗora mata abin da ya fi ƙarfinta, za ta iya fashewa, za ta iya daina aiki. To waɗansu saboda raunin imani da ƙaddara suna ɗora ma zuciyarsu abin da ya fi ƙarfinta na damuwa, suna ɗora mata sai ya samu stroke. To amma mumini wanda imani da ƙaddara ya san komai daga wurin Allah ne, ya san cewa duk abin da ya same shi a duniyan nan dama ba a yi don ya kauce masa ba, ba a yi shi don ya kuskure masa ba, kuma duk abin da bai same shi ba ya san dama Allah bai ƙaddara zai same shi ba. Shi kenan, an wuce gurin, an wuce. Likai la tazanu ala ma fatakum, ba ruwanka da bakin ciki da abin da baka samu ba, kai ta damuwa, kai ta damuwa. An sani a ɗabi'an ɗan adam, a lokacin da abu ya same shi a daidai wannan lokaci ba zai ji daɗi ba, ba zai ji daɗi ba. Amma to kada abin ya ɗauki tsawon lokaci ka cunkushe zuciyanka da shi. Me ya kamata ka yi? Fasabrun jamil, fasabrun ka yi haƙuri mai kyau. Shine ka ƙaddara Allah ne, ka ƙaddara Allah ne yasa ya ƙaddara maka. Kuma kai a matsayinka na bawansa ba yadda za ka yi, ba ka saka gudu maƙaddara ba, ba wanda sai gudu maƙaddara. Yasa Umar lokacin da matsalan annoba ta taso, sahabbai za su je yaƙi, za su shiga cikin Falastinu, aka ba da labarin cewa annoba ta ɓarke, sahabbai suka yi curus suka ƙi shiga. Ana ta neman fatawa, har aka samu fatawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna cewa idan annoba ta ɓarke a gari ko a ƙasa, wanda yake ciki kar ya fita, wanda kuma bai ciki kar ya shiga. Misali mu ce COVID-19 ta ɓarke a wata ƙasa, to kar ka je, in kana ciki kuma kar ka fita. Ka duba hikima na manzon Allah, likitan likitoti. Da an ɗabbaka wannan lokacin da COVID-19 ya taso, da bata yaɗu a duniya ba. Wanda kuma baya ciki bai shiga ba don ya kamu.